Tsakiyar dare, mijinta bai dawo ba, gashi gidan duk duhu. Daga nan ta fara tunanin tsohon saurayinta Umar, wanda ta kashe shi tare da taimakon mijinta. Bayan shekaru 2 da suka wuce, sun binne gawarsa a cikin jeji. Ta fara jin muryarsa kamar a mafarki yana kiran sunanta. Tana tsaye a cikin falo, sai ta ga wani inuwa ta wuce kusa da taga, amma babu kowa. Ta juya za ta shige ɗakin bedroom, sai ta ga inuwa mai siffar Umar. Inuwan ta tsaya cak, kamar tana jiran ta sake motsi. A daidai wannan lokacin mijinta Aliyu yana dawowa daga aiki. Wata guguwar iska mai ƙarfi ta tare masa hanya. Motarsa ta tsaya cak, batir ɗinsa ya mutu. Ya fara ɗagawa sauran motoci hannu don su taimaka masa. Wata mota ce ta tsaya. Daga gefe sai ya ga wani mutum tsaye nesa da shi mai kama da Umar, amma kafin ya sake gifta ido mutumin ya ɓace. Rabi'at ta wuce bedroom, amma zuciyarta ta kasa samun kwanciyar hankali. A hankali ta kwanta, amma muryar Umar ta fara shiga cikin kunnuwanta kamar yana magana kusa da ita. Idanuwanta suka lumshe saboda tsoro. Ba ta da mafita. Wannan daren ne ta fara mafarkin Umar yana shigowa cikin gidan a fusace. A mafarkin yana tsaye a bakin gadonta, yana kallonta da baƙaƙen idanu. Wata rana tana cikin shirya abincin rana, ta ji wata murya mai kauri tana furta sunanta daga gefe. Ta juya da sauri, amma babu kowa. Lokacin da ta kalli cikin madubi da ke gefe, sai ta ga wani abu kamar hannu yana wucewa a bayanta. Rabia ta ɗauki hankalinta, amma tsoro ya fara cika zuciyarta. Bayan kwana 2 da faruwan wannan, Aliyu ya fara samun saƙonni marasa tushe a wayarsa daga wani lambar da bai san kowaye ba. Saƙo na ƙarshe da aka tura shine, kun kashe ni, kun ɗauka ya wuce? Wannan ya sa shi tsaye cak, jikinsa ya fara rawa. A wannan daren ne suka yanke shawaran kwana tare a ɗaki ɗaya. Amma cikin tsakiyar dare, ƙofofin ɗakin suka fara buɗuwa da kansu suna wani irin ƙara. A lokacin wutar gidan ta ɗauke, sai kuma wata haske ta fara bayyana daga ƙofar. Suka ga wani mutum yana tsaye a bakin ƙofar. Siffar Umar ce a fusace. Zuciyar Rabia ta fara bugawa cikin tsananin tsoro. Ta riƙe hannun mijinta sosai, amma kafin su yi wani abu, siffar Umar ta nufo inda suke da sauri, kamar zai zo ya kama su, amma ya ɓace. Rabia ta ƙwalla ihu, amma babu sautin da ya fito. Wannan shine farkon tashin hankalin da suka fara fuskanta a gidan, wanda ya sa suka kasance ko da yaushe cikin firgici suna addu'o'i. Bayan abin da ya faru a daren, Rabia ta tashi da wani irin nauyi a jikinta. Idanuwanta duk sun kumbura saboda rashin bacci, amma abin da ya fi damunta shine ganin Umar da ya bayyana a bakin ƙofar ɗakinsu. Shiru Aliyu ya yi yayin da suke cin a karin kumallo. Kowa yana cikin duniyar tunani. A ranar Rabia ta fara jin ƙaran wasu abubuwa a cikin gidan, duk da cewa ita kaɗai ce. Duk inda ta juya sai ta ji kamar ana kallonta. Ta yi ƙoƙarin daurewa, amma zuciyarta na bugawa kamar zai faso ƙirjinta. A lokacin da ta shiga cikin ɗakin da suke ajiyan kayansu, sai ta ga wani abu a ƙasa. Wani saƙo ne da aka rubuta da jan rubutu, kamar jini. Na dawo. Hannuwanta suka fara rawa. Ta ruga da gudu zuwa bedroom. Ta kulle ƙofar tare da sa makulli cikin tsananin tsoro. Amma bata daɗe ba, ta ji wani irin bugun ƙofa mai ƙarfi, kamar wani yana ƙoƙarin shiga. Haka aka yi ta bugun ƙofar har aka daina zuwa lokacin da mijinta ya dawo. Haka kwanaki suka yi ta wucewa kamar mafarki suke yi. Kowanne rana cike da ruɗani da tsoro suke. Gashi ba su da ikon bayyana abin da yake faruwa gudun tonon asiri. Wata rana Aliyu yana tsaye a bakin ofishin yana shirin dawowa gida. A lokacin wani saƙon voice message ne ya shiga masa. Sautin Umar ne, ba za ku taɓa guduwa daga hukunci ba. Aliyu ya kasa tsayuwa da ƙafafuwansa. Zuciyarta tana bugu da tsananin firgici. Bai taɓa ganin abun tsoro irin wannan ba. Amma yanzu komai ya bayyana fili da yadda yake zato. Har ya fara tunanin cewa anya Umar ya mutu? Ko dai bayan sun binne shi ya samu ya kubuta daga kabari. Yana isowa gida, ya tarar da Rabia tana rawan sanyi a bedroom, idanuwanta cike da hawaye. Ba tare da ɓata lokaci ba, ya zauna kusa da ita, amma kafin su yi wata magana, wutar gidan ta ɗauke. Ɗakin ya cika da duhu, sannan wani sanyi ya mamaye su. Nan da nan haske ya bayyana a cikin madubin ɗakin. Ba hasken da suka saba gani ba ne, hasken kamar hayaƙi, wanda kamar abu mai rai. Daga cikin hasken sai wata inuwa ta fara fitowa, tana matsowa kusa da madubi. Fuskar Umar ce ta bayyana, amma sai dai wannan karon idanuwansa sun yi jajaye sosai, kuma fuskarsa ta koma kamar ta gawa, ko ina ya caɓe. Rabia ta matse hannun Aliyu sosai, tana jin zuciyarta na bugu uku. Umar ya fara bayyana, yana nuna su da yatsa, hannuwansa da ganyaye, duk jini. Da sauri Aliyu ya ɗauki wayarsa don kiran 'yan sanda,
amma babu signal ko ɗaya, wayar ta daina aiki gaba ɗaya. Yana kallon madubi, Umar ya fara furta wasu kalmomi da ba a iya fahimta ba. Kowane kalma tana shiga cikin kunnuwansu kamar ƙaran ganga. A hankali Umar ya fara zuwa kansu a ɗakin, duk da cewa inuwa ne shi, kowanne motsinsa idan ka gani kamar asalin mutum. Rabi'at ta fara tsoro, domin idan ya taɓa su za su iya mutuwa, amma kafin ya kai gare su sai inuwar ta sake ɓacewa, kamar an ɗauke ta lokaci guda. Bayan faruwan wannan, Rabi'at da Aliyu suka fahimci cewa lallai suna cikin hatsari. Wannan ba mafarki bane ko almara. Tabbas Umar ya dawo, kuma ya dawo ne don ɗaukan fansa. Rabi'at ta fara tunanin mafita. Bata san cewa wannan ne farkon wasan da zai ƙara dagula rayuwarsu ba. Menene kuke tunanin ya kamata su yi bayan wannan abin da ya faru da su a daren? Rabi'at ta kasa fita daga gida. Tsoron inuwar Umar ya dame ta, yana yawo a cikin zuciyarta. Daga nan suka yanke shawarar fita daga gidan nan da ɗan lokaci. Sai dai a jikin motarsa ya kalli wani zane da aka yi, wanda ya fahimci cewa tabbas wannan aikin Umar ne. Nan da nan suka fice da matarsa zuwa wani wajen shakatawa. Suka isa wurin shakatawar. A nan suka yada zango, inda Aliyu ya saki fuskarsa yana murmushi kamar babu abin da yake faruwa. Rabi'at kuwa ta kasa samun sukuni, har yanzu tana ganin kamar inuwa na bin su. Lokacin da suka tashi za su koma gida da dare, motar su ta yi wani bindiga kamar an yi harbi. Suka tsaya a cikin motar. Rabi'at ta fara jin murya daga nesa tana kiran sunanta, amma Aliyu bai ji komai ba. Murmushin da ke fuskarsa ya koma damuwa a daidai lokacin da ya lura da yadda take kame jikinta. Tana riƙe da hannayenta kamar tana ƙoƙarin tsare kanta. Alamu sun nuna cewa Umar yana ƙoƙarin cutar da Rabi'at, tunda ita ce da hannunta ta kashe shi. Lokacin da suka isa gida, suka fara jin nauyin jiki. Duk wani motsin da suke yi yana da nauyi kamar yanayi na kasala. Suna shiga falo, sai ƙofar ɗakin su ta buɗe da kanta a hankali, tana fitar da wata iska mai sanyi. Tsakar dare, Rabi'at ta yi bacci da ƙyar a hannun Aliyu. A cikin mafarkinta, ta ga kanta a wani ɗakin duhu. Sai wasu fitillu masu launin ja suka fara bayyana daga bangon. Siffar Umar ta bayyana a tsakiyar duhu, amma wannan karon fuskar tasa ta ƙara lalacewa da rauni. Hannuwansa duk sun cika da jini, yana ɗaga su kamar yana yin addu'ar tsafi. Sai kuma wani kogo mai zurfi a bayansa. Ana iya jin ihu mai ƙarfi yana fitowa, irin ihu mai firgitarwa da zai iya sa zuciyar mutum ta kasa bugawa. A lokacin da ta razana ta farka, ta ji wani irin iska mai sanyi na ratsa ta. Tana dubawa sai ta ga hoton Umar a madubin da ke gefe, amma wannan karon hoton baya tsaye, yana miƙa hannu kamar yana shirin cafke ta. Nan take Aliyu da ya tashi daga bacci saboda motsinta, ya yunƙura zai kunna wutan ɗaki, amma kafin ya kai ga kunnawa, wutar ɗakin ta ɗauke gaba ɗaya. Sai kuma wani irin sauti ya fara tashi daga bangon ɗakin, murya cike da takaici da kuma ƙara kamar ana tsinka sarƙa ana janta a ƙasa. Haka suka yi ta fama da wannan abubuwan tsoron har zuwa asuba. Rabi'at ta kulle ko'ina, amma zuciyarta ta riga ta gama tabbatar da cewa abin da suke fuskanta ba abin da za su iya tserewa da sauƙi ba. Washe gari har rana ta fara fitowa, sai suka ji wata ƙara tana tashi daga bayan gida. Lokacin da suka fito don ganin abin da ke faruwa, sai suka ga wani ɓangare na bangon gidansu ya tsage. Wajen kuma tsohon kabari ne, duk duwatsu ya kewaye shi. A bakin kabarin akwai wata alama mai kama da hannun mutum, kamar wanda ake ja daga cikin ƙasa yana neman tserewa. Wannan ya tabbatar musu da abin da suke tunani tun farko. Umar ya dawo don ya gama abin da aka fara shekarun baya, amma wannan karon babu inda za su iya tserewa. Kwanaki suka ja, haka suke fama cikin tsoro. Sai wani dare da ya zo musu da wani sabon yanayi. Rabi'at ta rasa inda za ta tsoma kanta saboda tsoro ya mamaye mata zuciya. Da misalin ƙarfe 12 na dare, wutar gidan ta sake ɗaukewa gaba ɗaya. Duk da cewa sun saba da wannan yanayi, amma wannan karon abin ya bambanta. Wani irin iska ya fara karaɗe ko'ina a gidan, kamar yadda aka saba. Sai suka ji wani sanyi yana bin kowace kusurwa na gidan, kamar an kunna na'urar AC. A tsakar falo, agogon bangon ya tsaya cak a daidai ƙarfe 12. Ko'ina shiru, sai muryoyi suka fara tashi kamar daga bango na mutane da yawa suna furta sunan Rabi'at a lokaci guda. Suna maimaitawa ba tare da ɓata lokaci ba. Rabi'at ta tsaya tsakiyar falo, tana rawar jiki. A daidai lokacin, wata inuwa ta bayyana daga bango. Wannan inuwan ba ta motsi, amma idanuwanta cike da wuta. A hankali, inuwar ta fara matso ta. Rabi'at ta fara ja da baya.
ta ga dai babu hanyar tsira. Daga nan sai ta yi ƙoƙarin rungume mijinta, ashe ya bar falon ba tare da ta lura ba. A wani ɓangaren gidan, Aliyu ya tashi kamar daga bacci, ya san dai yana tare da Rabi'at. Nan take ya shiga wani irin yanayi na ruɗani. Ya gan shi cikin wani ɗaki daban, wanda bai taɓa ganin irinsa ba. Katangun ɗakin suna cike da rubutun tsafi da alamomi masu ban tsoro. Tsakiyar ɗakin wata sandar tsafi ce mai ɗauke da hoton Umar a kai. An yi wani rubutu da jini, ba za ku tsira ba. Aliyu ya miƙe ya yi ƙoƙarin ficewa, amma ƙofar ko motsi ba ta yi ballantana buɗuwa. Sai ya ji wata murya mai nauyi tana magana a bayansa, kamar tana yi masa dariya. Lokacin da ya juya, siffar Umar ne ya tsaya, fuskarsa a fusace, hannayensa ɗauke da wani takobi. Ya nuna shi zuwa ga Aliyu. Yanzu kam gudu ya riga ya ƙare muku, saboda son zuciya kuka ɗauke rayuwata, kun kyauta wa kanku. A falo kuwa, Inuwa ta ci gaba da matsawa kusa da Rabi'at. Sai ta fara jin wani nauyi a cikin zuciyarta, kamar ana ƙoƙarin raba ta da zuciyanta. Tana tsaye, idanuwanta suna rufe a cikin tsananin tsoro. A lokacin ya ji wani abu ya wuce kusa da ita, kamar an jefa wani abu. Tana buɗe idonta, ta tsinci kanta a gaban mijinta tare a ɗakin nan da aka kulle shi. Cike da mamaki take kallonsa, dukkansu suna kallon junansu cike da tausayi, suna cike da dana sanin abin da suka aikata. Umar ya sake bayyana, amma ba kamar baya ba. Yanzu ya rikide gaba ɗaya zuwa wani abun tsoro. Gashi kansa ya rikide kamar ɓawon bishiya, fatarsa ta koma baƙi, hannayensa guda biyu ya nuna kan Rabi'at da yatsansa mai tsawo. Rabi'at ta fara jin wasu abubuwa suna girgiza cikin kanta, ta ji kalmomi suna fita daga bakinta ba tare da ita kanta ta fahimce su ba. Sai ta fara ganin wasu abubuwa, tana ganin lokacin da suke soyayya da Umar, lokacin da yake mata murmushi, lokacin da ya zo da abokinsa Mus'ab gaida iyayen, lokacin da Aliyu ya fara shiga rayuwanta, lokacin da suka fara saka masa tarko na farko, lokacin da ta zuba mishi guba a cikin abin sha, lokacin da suka yi ƙoƙarin jefa shi a ruwa, har zuwa lokacin da ta ja shi zuwa bayan anguwa, ta buga masa icce a kai, ta ƙara masa, lokacin da suka janye gawarsa da daddare suka je suka binne shi a daji. Nan take ta ƙwalla ihu. Wani babban kogo ya bayyana a jikin gini, cikin wuta yana ci kamar gidan biredi. Umar ya buga tafin hannunsa ɗaya, nan take iska mai ƙarfi ya janyo su gaba ɗaya. A daidai lokacin da Aliyu ya sunkuya yana roƙon Umar yana kuka, nan take suka wuce cikin rami suna ihu. Wata mata ta bayyana cikin haske a bakin rami, ta kalli Rabi'at da idanu cike da tausayi. Sa'an nan ta ce, ki ce Haitus. A daidai lokacin Rabi'at ta fara kuka, har ta yunƙura za ta furta kalmar. Umar ya sa hannunsa ya sake tura su cikin wutar, idanuwansa cike da ɓacin rai. Wani irin ƙarfi ya zo masa, ya buɗe baki yana ihu. Wutar cikin ramin ta sake rufewa, ya tashi sama. A lokacin gaba ɗaya gidan ya amsa da wutar gobara ya cinye komai. Da gari ya waye, aka shiga bincike ko za a samu gawarsu, amma ina, babu abin da ya rage a gobarar sai ƙarafuna. Hatta motocin da ke harabar gidan sun ƙone. Daga wannan ranar babu wanda ya sake ganin Rabi'at ko Aliyu da kalar mummunan aikin da suka aikata. Kana ganin abin da Umar ya aikata ya kyauta?